الله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يوم أجمع المسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم منا الصبر بقي غوتا سفر وتعنبي لشكرة دي لقليه لأربعين لتفسيرية wanda ya daidai da ɗai ga watan 8 2026 miladiya. Muna ci gaba da karatun littafin da muke a kai nai mai suna Daw'ul Musalli na Sheikh Abdullahi bin Kodiyo ta gama da Allah rahmatu. Yana ya tunawa muna cikin magana akan malamai kamar da Sheikh Abdullahi ya tsaro su da kowane ga yadda ya kaza kahin ya cimma wanda ya kasu yi magana a kai ne. Domin yi magana a lokacin da ya gabata ga Abu Hanifa inda muka ce a wajen mutu lafa a yammatul mazahibi yi mawazi a sujudi zan marati kuma nuhun ba da salami ya ce yi magana ga Abu Hanifa yana sujuda yan ragi in ƙari yayi yana yin ba'adiyya yan ragi in ƙari na ba'adiyya. Shafi'i Imam Shafi'i shi kuma ƙabla ya kai in ragi in ƙari ya yi shi ma zai ƙabliya. To amma kafin mu tsallaka za mu yi kamar da muka yi na batun Abu Hanifa musamman Imam Shafi'i a taƙaice. Imam Shafi'i a watan shi ne wanda ya rayu a tsakanin shekarar 150 zuwa 204 da hijira, wanda suna ne al'imamu Abu Abdullahi ga kinaya ce. Suna ne Muhammad ibn Idris al-Qurashi al-Hashimi, shi ba Qurashi ne ko ba Hashimi. Al-Matsalabi ibn Abbas ibn Usman ibn Shafi rahimahullah. Yaltaki na sababin wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato suna da dangantaka daga Annabi sallallahu alaihi wasallam fi jaddihi ga kakanai Abdul Manaf na yaka haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda da fi Gaza da Falasɗin, an haife shi Gaza, ita dai Gaza na Falasɗin, a nan yankin Falasɗina an haife shi a nan wato ƙasar Sham, don duk wannan yanki ƙasa ce ta Sham. Sai yanzu da an raba wuri kaza a ce daula kaza daula kaza. Shi an haife shekara ta 150 da hijira. Ko an wafata Abi Hanifa, ita shekarar da Abu Hanifa ya rasu, to shekarar nan aka haifi Imam Shafi. Wato wafafi Misra, kuma shi Imam Shafi ya rasu Misra shekara ta 204 da hijira. An haifi shekara ta 150 da hijira a Gaza da lokacin tana ƙarshen ƙasar Sham. Ya rasu shekara ta 204 da hijira a ƙasar Misra. Ba da mautu abihi fi Gaza, to bayan rasu mahaifi na yi a nan Gaza, wa ba da sanatai da miladi kuma shekara 2 da haihuwa ta yi. Don mahaifi ne na yake Gaza, to sai bayan shekara 2 da haihuwa shi ma Shafi, sai mahaifi ne ya rasu. Bayan shekara 2 da haihuwa Imam Shafi, sai mahaifi ne ya rasu. To bayan rasuwar mahaifi ne sai uwan tashi hamalatu ummu ila Makka, waɗanda aba'i sai ɗaya ta ɗauko shi ta mai shi gida wurin uwaye, wato wurin ‘yan uwan uba ne. Wannan sha'abi hayati, to sai tashi yana yatimi, wato wanda bai da mahaifi ga lokacin tun da yana ƙarami. Wa hafiza ash'arahu, to kuma sai shiga domin kwakwalwa ta samu mazamni da ƙarfi, sai duk waƙoƙi na Larabawa ya kama har da su. Kamar yanzu gare mu nan ga lokacin da ana tsari na karatu, sai ka gaba alƙur'ani ana cusa ma mutane karatun irin alburda, ishiriniya, irin ashariya, irin wuturiya, irin muƙama, irin deliya da sauransu, don dai kwakwalwa ta yi ƙarfi na duk abin ta ɗauka ta karanta tana iya gane shi. Kafin ma a shiga zuwa batun shi karantar da kai ƙa'ida irin nahau da sarfu da sauransu, sai an fara cusa ma waɗanda, kuma waɗannan za su karantar da kai abubuwa guda biyu da na karanta, irin su shiri da sauransu.
za su sanar da kai kima annabi sallallahu alaihi wasallam da daraja ta sannan da darajar sahabbai ko da ka shiga zuwa karatun hadisai da ni bayan ka samu lugha ta fahimtar su to za ka fahimci waɗanda ka za a magana a kansu za ka ji maikon abin da cikin rayuwa to ya rayati wanda baga fil arabiya to ya ƙware da gehen arabiya kada kai mamaki a ce to ai yanki na larabci ai ko kai yanki na hausa amma ka karatun hausa don ka ɓare gare ta san ƙa'idodinta da wajen rubutu da karatu da sauransu wanda kana da bambanci da wanda bai shiga ajiye karanci hausa ba don ka taya cikinta wal adab sannan kuma ya san gehen literature irin adab hatta qala al-asmu'i asmu'i yace an da gare wani yana nufin daraja imamu shafi wasu hatu ash'ara huzai na gyara waƙoƙin huzai alafatan min quraish da wani saurayi cikin quraisha tun da shi ba quraishi yace qala lahu muhammad idris ana ce mai muhammad ibn idris wato anan shi asmu'i inda duk kaji ana bukata a jiluga biye matsayinta to zaka ga an dauka shi asmu'i ya ce to asmu'i ya fassara abin gada kaza don ya isko ni ba kauye a cikin kauye wanda ya ce kaza sai ya gano kalmar ga kaza aka ce mata shi ko nan Allah ba shi tashi baiwa to ya ce shi kai ne ya gyara waƙoƙin ga da ya karanta ta hanyar wani matashi daga cikin ƙwarai shi ne Imam Shafi fakana bizalika imamul far'i fil arabiyya sai zamo shugaba game da sanin harshen larabci mawadi'an fiha da kuma wanda ya tsari ya inganta ga kuma shashin larabci din don ba haihuwarka cikin harshe ba shi ka saka san harshe ba za ka san na ɗumi amma ilimance ba ka sani ne sai ka yi ilimi kuma sannan da gehen sanin alƙur'ani da hadisi to ba ka iya mallaka su fahimta ƙur'ani da hadisi matsaf kana da rauni ga harshen larabci ko ce kana da rauni da lugha don kada kai mamaki na Imam Shafi'i ga waɗanda abubuwa sun fara gina kai ne da su ko aka fara gina shi da shi kafin cimma fahimta Qur'ani da hadisi to tattalan mazhabi makkata alamutiha ya zam ɗalibi ya nemi sani a nan makka ga wanda shi an mubci ga wannan mai fatawa muslimun Khalid Azzanci ya lizimce shi kuma amfani da shi hatta azina da bil ibta sai da yi mai izini na yadda ga wanda yake gani dai ya ci gaba da wata kuma ga lokacin yana ɗan shekara 15 wahai ibn Hamsa ashar sanata yana ɗan shekara 15 amma ya ce ya yadda ya ci gaba da wata sun marta ala ilal madina sannan birnin makka sai madina wata faƙa ala malik ibn anas ya zo lizumci malik kuma ya samu ilimin fiqh ga imam malik sosai wasa min aminul muwadda ya saurari muwadda ga imam malik gaba ɗaya sannan wa hafizahu fi tis'ilal ya harbici muwadda a kwana 9 kaji mutum muwadda a ce mutum ya harbici kwana 9 da ka san nan ba ɗaya ta ubangiji warawal hadisi ala an sufyan uyaynata kuma ya rawaito hadisi ga sufyan uyaynata wal fadil ibn iyal da fadil ibn iyal wa ammu sannan da kuma ba sambo ne wa ubanai ko ce kana ubanai muhammad ibn shafi wa gare muhammad ibn shafi da kuma sauran annabi ya karatu da su bayan madina warta hala ila yaman kuma sai yaman ko walla amalan fiha ayyazamu cikin ma'aikata a nan cikin yaman su martala ila bagdad sai ya bar kuma nan ya yi bagdad shekara ta 183 ga hijira ya yi bagdad to da nan bagdad ya zamne ta zuwa shekara ta 195 ga hijira ya shigo bagdad shekara ta 183 ya barta shekara ta 195 ga hijira fa azami Muhammad ibn al-Hasan kutubul fuqaha al-Iraq ya karanci dukkan littafai na masana furu'a na Iraq ga Muhammad ibn al-Hasan kuma sannan ya kasance wa kana lahu munazaratun
ba kuma ya kasance suna munazara ba ma karatun ba ya karanta ya ce matsalar kaza ya kan ɗauke ta ce to ni kaza nake da ita dalili na ko don kaza da kaza shi ko ce to ni kaza nake da ita don saboda kaza da kaza suna munazara tsakanin junansu. Wala ƙehu Ahmad ibn Hanbal ya haɗu da Imam Shafi'i Makka shekara ta 187 ga hijira, sannan ya haɗu da shi ga Bagdada shekara ta 195 ga hijira, sanda ke nan zai baro ita Bagdada din. Wa haza anhu fiqh wa usul, ya karanci fiqh garai sannan da usulul fiqh wa bayanin nasir al-Qur'an wa musul, sannan karanci nasir musul na al-Qur'ani bayanai a kansu, sannan babu littafi a zanje wanda za a karatu a kai ba. To fi Bagdad, a cikin Bagdad sannan kitabul qadim ya rubuta littafi ne wanda al-qadim al-musamma bil hujjati alladhi da min fi masabul qadim, wannan wanda ya hada masabul qadim don masabul qadim akwai jadid, kamar sanda kana cikin yankin da kake abinda ka gani ya kaka hukunci da shi, sai ka hita ka shigo birane ka ga yanayin canji na abubuwa bata wadda ni can inda nake to nan saboda dalilin kaza dole ta canza, to sai zan jadidu ga wancan gawan su martahala ila misra, sannan birnin misra a shekara ta 200 da hijira kenan, kuma yana gab da rasuwa kusan tun da ya rasu shekara ta 204 ga hijira, gab da rasuwa bar misra, lokacin da ya kuma tsaka masabul jadid ya yi canje-canje ga fatawoyin da ya shi kai ne ya ce to ya hamci nan wuri kaza dole hukunci ya zan kaza, wuri kaza dole hukunci ya zan kaza, abu kaza dole ya zan kaza. Da Imam Shafi ya rasu fi ahir Rajab, ƙarshen Rajab yawmal Jum'a, ranar Jum'a shekara ta 204 da hijira, kuma an turbuɗe shi bil fara, nan faraga an turbuɗe shi bayan al'asar, bayan sallar al'asar tarar Jum'a rinin da ya rasu. To daga cikin rubutu-rubutu da Imam Shafi akwai risala, ita akwai kuma da rubuta fi ilmin usulul fiqh, sannan rubuta littafi wanda aka ambata al'um fi masabihil jadid, sannan kuma ya kasance wanda ya zama mujtahidi mai kokari kuma shugaba da fiqh da hadisi da usulul fiqh, kuma ya tara dukkan wato abinda jama'a Hijaz da Iraq sun ka rubuta na ahkamu, musamman gefen fiqh da hadisi da usulul fiqh. Har daga ciki Ahmad bin Hanbal yakan ce kana abqahun nas fi kitabillahi wa sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, ya kasance ga wannan lokaci ba wanda yake sani da Qur'ani da kuma hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da Imam Shafi. Sannan kuma an faɗi daga cikin darajoji ne wa abin da aka faɗi ne ya gogare, ba wani mutum ma min ahadin masabi yadihi bi khibaratan wa qalam, bi khibara wa qalam, ba wani mutum wanda hannu ne ka rikon alƙalami da tawada ya rubuta wani abu kwace Imam Shafi'i yana da wata baiwa wadda ara ta yi ga koya, wato sai ka yi wani tasiri, sai ka tarisirantu da Imam Shafi'i. To don haka malamai da yawa sun yabe shi, ko malamai sun ittifaki da shi da irin yawan ilimi ne ga usulul fiqh da hadisi da lugha da nahwu da sarf da sauransu. Sannan kuma yana da amana wurin ilimin nan, yana da adalci, yana da tsantseni da nuna takawa da gudun duniya, sannan yana da kyakkyawan ɗabi'u da sira wanda ya kamata a yi koyi da shi. Da kuma dukkan abubuwan da yake hissuwa ga usulul masabihi yana dogara da alqur'ani da hadisi da ijma'in malamai da qiyasi waɗannan su abinda ya
ya dogara da su akan gina wannan ahkamu nashi. To yana da ɗalibai da yawa saboda yawa ta da yayi irin ƙasar Baghdad da irin Masar da Yamal da kuma nan da ya zauna ainihi a Makka, tunda an ba shi izinin yin fatawa to yana ɗan shekara 15. To a nan suna da yawa, amma daga ciki wanda su asharu akwai na ɗai Yusuf ibn Yahya al-Hudi wanda aka sani da Abu Ayyub, wanda ya rasu shekara ta 231 da hijira. Ya rasu saboda masjunin Baghdad, ya rasu cikin kurkuku Baghdad saboda fitina wadda ta motsa tsakanin shugabanni. A kaddara ta sa ya shiga gidan yari, kuma gidan yari da nan Allah mai rasuwa shekara ta 231. Na biyu akwai Abu Ibrahim Isma'il ibn Yahya al-Mazini, wanda ya rasu shekara ta 264 ga hijira, wanda har shi kai ne Imam Shafi ya ce al-Mazini Nasir Masabi, aka ce shi al-Mazini Nasir Masabi, wato yana girgiza shi, na jin daɗi da shi. Ya ce Mazini wato shi an mai taimako ga watsa wannan masaba ga waɗannan hukunce-hukunce. Wato ga masaba Imam Shafi, shi Mallam Mazini yana da littattafai da yawa. Daga cikinsu akwai Mutasarrul Kabir wanda aka ambata al-Masbu, akwai Mutasarrul Sagir wanda mutanen Baghdad da Khurasan wato Iran da Iraq da ƙasar Sham sun amfana da shi kwarai, kuma ya zama malami ko mujtahid. Na uku akwai Rabi ibn Sulaiman ibn Abdul Jabbar al-Muradi wanda an kai sani da Abu Muhammad, wanda ya rawaito littattafai da yawa gare shi, kuma ya kasance ladan mai kiran sallah da masallacin Umar ibn al-As, masallacin Umar ibn al-As wato Jami'u Ustas. Ya rasu shekara ta 270 da hijira. Ya lizimci Imam Shafi lokaci mai tsawo, har ya kasance shi wanda aka ruwaito kusan abubuwan Imam Shafi gare shi, kamar risala ta yi da ya rubuta shi Imam Shafi da littafi ne da sauransu. Aka ce duk an same su na ta hanyar wannan malami, ta hanyar wannan malami. Na hudu akwai Harmalatun da Yahya ibn Harmala, wanda ya rasu shekara ta 266 da hijira. An rawaito da gare shi abubuwan Imam Shafi'i da yawa, abinda shi Rabi'u bai rawaito ba da yawa. Akwai littafi ne Kitabu Shuru wanda an gare shi an same shi. Akwai Kitabu Sunan wanda yake juz'i 10 na aka samu gare. Akwai Kitabun Nikah, akwai Kitabun Alwadil irin nau'uka na dabbobi, sannan akwai Walgalam wato nau'uka na tumaki da awaki da siffofinsu da shekarunsu, da dukkan shi wannan malami ne Imam Shafi'i gare aka same su. Sai na biyu akwai Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Hakam, wanda ya rasu shekara ta 268 ga hijira ga hijira cikin watan Zulqa'ada. Ya zama dan makaranta na Imam Shafi, sannan kuma na ɗaya daga cikin wato ɗaliban Imam Malik, wato kenan ya amfana da Imam Malik, ya amfana da Imam Shafi, kamar da Imam Shafi shi ma amfana da Imam Malik. Mutanen Misr sun kasance ba su danganta wani mutum ga daraja bayan Imam Shafi da shi, kuma ya kasance Imam Shafi na so ne kwarai. Imam Shafi na so ne kwarai da gaske saboda himmantuwa ta yi da kula da harka ta ilimi. Wannan a takaice su wato wanda suka amfani da Imam Shafi'i, su waɗanda ya kamata a ɗan gabatar suwa ga wannan darasa. To sai mu dawo tun da can an ce wa Shafi'i qabla. Imam Shafi'i shi qabla in ragi in ƙari yayi qabliya yake,
to anan Imam Shafi na ɗaya wurin da ya kasu sujuda mahallin sujud is-sahab inda ya kasu sahab bayna tashahhud was salam in yayi tahiyya ta sallah ya ƙare to sai ya sujuda sannan ya sallama kaga bayna tashahhud was salam shi nan ya kasu nan ya kayanta to ba in sallama amdan fata fil asal yace amma idan mutum ya sallama da gangan to ta riga ta kunci kuma ana shi kauli sallah ta baci wa idza sallama sahaba idan ya sallama da mantuwa bai sani ba wa dalal fasl kuma sadda ya tuna da sadda sallama an samu lokaci mai dan tsawo wasu na ce ya fita daga masallaci ko yayi abin daga dabi'a dan adam ba a ce yana cikin sallah to nan ta riga ta kubci to illa bil fasl idan ba a samu tsawo ba fala ya futu ashe sai sujuda na ba ta kuciya wai zai sai sujuda wa iza sajada sara aidan ila salati amma in sujuda abinda kauli Imam Shafi ya koma cikin sallah shi gare ba yana nan wajen sallah don waccan sallama da yayi ya dauke ta matsayin ƙari bayan wancan abu saboda da sujuda tsakanin tahiyya da sallama to sai yammanci ya sallama to sallama daga Imam Shafi ƙari na don ba a ƙari sallah ba saboda bai sujuda nan ba ba bai sujuda nan ba to walau saha Imamul Jum'a da liman da Jum'a yayi rafuna ga Imam Shafi ba wa sajadu sai dai kuma suka yi sujuda su kansu wa bana fawta wakata ko da aka diba lokacin Jum'a ya wuce to a tabu zuhur sai a yi da sallan nan ta Jum'a a zuhur wa sajadu sannan a yi sujuda ko da aka duba lokacin Juma'a ya wato la'asar ta shigo ba shi yanzu nan sai a cika sallar nan da Imam Shafi a cika sallar nan ta zan wato az-zuhr in ta zan az-zuhr sai a yi sujuda walau zunna sahaba da an zaci rafkanon nan fasajada fa bana adamu sajada ala al-asr da an zaci rafkanwa ce to sai sujuda sai rashin ta ko da aka duba sai a cikin kadiba ai babu marar kanwar to shikenan sujada fi Allah sai sujuda nan tayi sai wasu siffar da ake yin ta gare shi kai ma hayyo muna magana Imam Shafi sujada tayi za a sujuda ne yace kuma sujudan nan ka sujudu salati kuma sujudu sallah fi wajibati da duk wajiban da aka yi ga sujuda ta sallah wa man dubati da abinda an ka so na sujudu sallah da zaman nan da komai karwal iljabhati kaman azabushi wa umanita nasuwa wata hamun da ɗaukowa sannan waccan kisi da duka nan duk kusan guda ne za ka ɗauki wannan to sannan wal iftirashi bil julusi bainahuma haka nan da zamna da kai tsakanin sujuddan nan wa tawarruk ba'dahuma haka nan da zaman da kai a ce ka zamna gefe ɗoya guda shine ka soke ƙafar dama da shi ke da ƙafa hauni sannan ka ɗage waccan ta dama ɗin don zaman ka ya daidai ya ce to ga ƙa'ida duk wanda su judu sahawi to dole haka za ka yi su to sannan Imam Shafi ya ce to wai ta ju liniyatin da ƙalbi dole ka kudurta niyyar su judu sahawi nan ga zuciyarka fa inna wa bi lisanihi badala salatu in sadda zai su judu sahawi faɗi ga baki ne ɗaya ce ya kudurta niyyar su judu sahawi amma bai kudurta ta cikin rai ba to nan gaba ɗaya sallah ta riga ta baci ashe ka ga nan ga ranka aka son ka kudurta ta in ka kudurta ta sai ka take sujuda nan ga Imam Shafi'i da Imam Malik duk kusan guda na amma za mu ci Imam Malik ga wannan matsalar to me dalilin kalbi to wa haka ba alam annahu yudu an yaqula fihi ba an so wato a ce gare su subhana man la yanamu wala yasu kuma shi Imam Shafi'i abinda abin gane yace an waito gare idan aka yi sujudan nan an so mutum ya ce subhana man la yanamu wala yasu tsarki ya tabbatar ma wanda bai kwana ko bai rauka amma kaga ga sauran malamai ba haka nan ba nan cikin sujudan nan da kaka sun so kai san da kai ta yin ta kace subhana man la yanamu wala yasu to dalili na shi Imam Shafi
ga sujuda qabliya hadisin Abi Sa'id al-Khudri wanda aka rawaito ga wajen Muslim da kuma Ahmad ta yadda ce sun mai sujudu sajdatayn sannan sujuda biyu qabla an yusallim gabanin sallah. Sannan da hadisi Abi Bukhaina shi ma falamma faraga min salati sanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya kare daga sallah kai sajadatayn ya sujuda biyu sun musallama duk da ka qabliya tana babu adiya ba. To sai dalili ne shi ko ala sifati ga sifa yadda aka sujuda tunda cha faɗi yana sujuda qabliya ga dalili to ga siffar da ya kayanta mi ad dalili yake ce sawu sallallahu alaihi wasallam gajar ta annabi sallallahu alaihi wasallam ala sajadatayn da sujuda biyu fi qissata zalalayn an ce to sujuda biyu ya sallah. To da wasu waɗannan daga cikin hadisi wanda shi a takaice ga bayanin wa shafi'i qabla da babu shafi'i yana qabliya in ragi in qali yayi don haka wa Ahmad yattabi alwarid min fi'lin nabi wa haysa lam yujriku qabla yayi tabi. Yanzu nan an gaba mu ta kwana za mu tashi akan magana Ahmad ibn Hanbal har mu kawo Imam Malik kenan guda rage mana mu shiga cikin aikin mu kai tsayar da wani don Ahmad ibn Hanbal shi ɗaya gitta sai Imam Malik sannan mu ci gaba da bayani akan bayanin sujudi sahih inda aka yinta da yanda aka ba'diya da yanda aka qabliya. Don haka nan za mu kwana sai kuma wani lokaci na daban idan Allah ya sada mu da fatan Allah ka albarkace mu ga wannan karatun ka ba mu lafiya da zama lafiya ka zama da kasan mu da jihar mu lafiya ka kare mu daga tashin tuna ko ci inda marasa lafiya mu da gida da asibiti ba su lafiya Allah ka ba su lafiya ba su lafiya Allah ka kara musu wanda da bukatoci daban-daban Allah ka yi musu bukatocin su Allah ka biya bukatoci Allah ka biya bukatocin mu da nasu ka inganta muna rayuwar mu da rayuwar iyali da rayuwar sauran kwadar mu musulmi gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.